Ararararara. Ala sarki ne shi profile mana kana fita titi sai ka ba sallah ta kurma yanzu na san ka ba ka saboda lockdown ka fito ka rike gwamnati kai ka gode wa Allah ma mana to ai kai na gurwan kama kake yi kai ai wankan nan ba ta kaiwa gai kawai share wankan nan ka ba wani ran nan bai wuce zan yi kawai na zo an tafke ni to ai ne nin gama gaskiya ma ne yanzu komai na ya kare lefin ka kan ma dauko nake saka lokacin mulkin wasu da kana ganin su wannan kayan san ya alaka mai tukunki wanda isa ana nufuta ne ba wani shege wallahi sai mai gida sit profile zauna nan ai nake ga ma yanzu daga titi nake ba lallazi tun daga kofar nasara har mariri ba ko tsuntsu a hanyar nan gaskiya ma ba kai wannan na musamman ne yan sandan nan ma so ai ni ana fara ma jin kunya kan ga ma gaskiya to di ma dazin da sa ba gan nayi can ba yauya to ai da na kan fly over nasarawa na kalle nan habbodan Niger ko tsuntsuwa wa titi ina gano su to kai karatun Qur'ani kai tashi gabar nan malam kaga shege mana hankali mana godan Niger ba fanan kusa wajen Allah wallahi wannan ƙarya ne wallahi wannan zubar da girma ne Iwa ya ga ma wallahi ba da Allah